Assalamu alaikum. Sunana Sadan Ibrahim wanda aka fi sani da Gamzakin mawaƙa. Na'am, Gamzaki waƙoƙinka sun karaɗe duniyar nan ta waƙa wanda ana ta jin irin waƙoƙinka, amma kafin mu je ga waƙoƙin za mu so bisa ga al'adar shirinka wato ka gabatar mana da ɗan taƙaitaccen tarihinka. To, da farko dai kamar yadda na ce sunana Sadan Ibrahim. An haife ni a jihar Plateau. Na yi primary school a jihar Plateau wato Zalli. Sannan na taso na koma zama a garin nan. Na yi secondary school ɗina a Janar Hassan Usman Katsina Unity College a nan jihar Bauchi. Sannan na ɗan samu ƙari zuwa NCE, na je na yi FCE Gombe. A takaice dai ina da ɗan NCE na, sannan kuma ina zama ne a garin nan tare da mata guda ɗaya da ya guda ɗaya. To, kafin ka shiga wannan harka ta waƙa, akwai wata sana'a da kake yi? Akwai. Na'am, wace iri ce? Na farko dai da can baya ina sana'ar kafinta. So daga nan ne ina kafinta, na ɗan rubuce-rubucen waƙoƙi har na zo na tsindima. To me ya ja hankalinka wajen shiga wannan harka ta waƙa? Gaskiya abin da ya jawo hankali na ta harkar shiga waƙa shine lamarin yanzu kowa da ɓangaren da ya ɗauka. Wani ɓangare ne na karatu kamar wa'azantarwa. So ni kuma sai na ga to ilimin dai tun da ban same shi sosai ba, so wani part ne zan ɗauka saƙon da nake so ya iso ga al'umma ya iso. So sai na yi tunanin bari in ɗauko ɓangaren waƙa, tunda idan kana son ka isar da saƙo ko wani abu dai za ka iya isarwa ta tsigar waƙi. So shi ne na koma ta ɓangaren waƙa. Yanzu daga lokacin da ka fara harkoki irin na waƙa zuwa yanzu ka yi waƙoƙi sun kai kimanin guda nawa? Gaskiya barin takaita in ce kwaya ɗari. Lallai. To da kake yin waƙoƙi lokacin da ka shigo wannan duniya ta waƙa, da waɗanne irin waƙoƙi ka fara? Gaskiyar magana waƙar da na fara na farko shine aure. Daga aure siyasa. So amma idan zan yi wacce ba aiki ba ce ta kuɗi, nakan zauna in yi waƙa wadda